a wani hadisin da aka karbo daga Abu Dawud wanda nana Aisha ta rawaita take cewa Allah ya kara mata yadda, tana zaune ne sai ta tuna gidan wuta ko sai ta fashe da kuka. Nana Aisha ta yi kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kauna da tausayi ya ga matarsa karama tana kuka sai yake tambayanta me yasa ki kuka. Abinda nana Aisha ta ce, ya Rasulullahi wallahi na tuna gidan wuta ne. Al'amarin wutan nan a gaban Allah da na tuna shi na suranta shi a kwakwalwa na sai na fashe da kuka. Abinda ta tambayi Annabi ta ce shin yanzu ya manzon Allah da irin yadda kake kaunan mun nan a duniya kana ga akwai gaban da zaka gagara tunawa da mu? Tana ganin duk wanda yake tare da Annabi yake son sa, Annabi bai manta da shi ba, to zai iya kaiwa ga gaci, dan in ba da rahaman Allah ba mutum ba zai kubuta ba. Ta san al'amarin gagarumi ne, ta kimanta shi, ta darada shi. Tana ganin irin yadda Annabi yake tausayin su a matsayin su na matansa da sahabbansa da inda ya rayu a tsakanin su. Tace shin zaka iya mantawa da mu, akwai wani gaban da zaka manta da mu, iyalanka da mutananka da sahabbanka? Budan bakin Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam akwai wasu gaban tashin hankali kaman guda uku wanda yace wallahi babu wani a duniya face ba zai tuna da kowa ba sai kansa. Har shi kansa kenan yake magana, shi ma kansa ba zai tuna da kowa ba zai tuna yana da iyalai ko ƴaƴa ko yana da sahabbai ko yana da wanda yake so irin wanda muka biyo baya ba zai tuna da kowa ba, kansa kawai yake tunawa a wasu gabbai guda uku. Yace na farko, a lokacin da aka zo awun mizani aka ebo ayyuka za a ɗora ɗaya a hannun dama ɗaya a hannun hagu, yace tashin hankali da fargaban yadda skelin za ta zama, yace sai na manta akwai wani wanda na sani a duniya, hatta ku iyalai na suna nan Aisha da yace a duniya ya fi santa, yace zai manta da ita. Kai baka tsoron wannan ranar a tashi za a auna aikinka, wani gata kake da shi, waye gatanka da ka ebo rigima tsakaninka da Allah, ka yadda aje a auna tsiya, ka san abin da zai biyo baya gidan wuta saboda kana son ka ji daɗin rayuwar duniyan da wataƙila in ya maka daɗi shekara 20 ko 40. Don haka ya ku bayin Allah, Annabi ya ce a wannan gaba shine gaban farko, fargaban ɗan adam da zai sa ya manta cewa yana da wani masoyi ma a duniya shine yana tunanin za a auna ta yi nauyi ko kuma za a auna ya zama na an samu akasin nauyi, gidan wuta zai tafi ko gidan aljanna. Ya ce wannan tashin hankalin zai sa ya manta cewa wai akwai wani wanda yake so a bayan ƙasa. Ya ce saboda a gaban ne Allah ta'ala zai ce ha umqra'u kitabiya, ya ce a lokacin ne za a watso littattafai, yana yawo kana gani ga littafin ka na isuwa kanka, ana cewa ga littafin ka nan ya ishe ka, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Rike littafin ka yi wa kanka karatu, ka ba wa kanka scores ka gani ka haye ko kuma ka faɗi, gidan wuta zaka je ko kuma gidan aljanna. Wannan fargaba Annabi ya ce in aka miko littafin nan, ya ce ba wani wanda a duniya zaka iya tunawa da shi in ba kanka. Shi yasa dan adam yakan tashi yana nafsi nafsi, kaina kawai ya Allah, kaina kawai ya Allah. Fa idza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. In har kiyama ta tsaya wallahi babu dangantaka, ba za ka tuna baba ko uwa ko da ko mata ko wani dangi da ka rayu tare da su ba, balle aje nesa wata ila ƴan uwa ne ko aje wata ila makwabta ne ko aje abokai ko aje wasu bayin Allah da ka san su, ba za ka tuna da kowa ba. In kaga kana iya tuna wani sai in ka nutsu a gidan aljanna kake tuna ashe akwai uba, akwai uwa, akwai yayu, akwai kanne. Dan me yasa zaka yi birgima irin wannan ranar da hankali zai tashi ka je gaban Allah da shi, saboda kana son ka ji daɗi a rayuwar duniya. Wai da wayonka ne kan ko dabara Allah ya raka rayuwanka kai wayo a duniya, ka zo duniyan nan baka san komai ba, Allah ne ya jibinci al'amarinka har kai wayon, har ka san tattalin arzikin yana da daɗi, wajen nema kuma maimakon kai abin da Allah ya saka sai ka ajiye abin da Allah ya saka kai wani abin da ranka yake so. Duk wanda ya aikata abin da ransa yake so wallahi zai ga abin da ransa baya so. ƴan kasuwanmu mu kiyaye halin da al'umma suke ciki, sassauci suke nema a wannan gaba. Da Allah ya sanya alkhairi da albarka kuka noma aka samu amfanin gona, ku yi kokari ku sassauta, ku tausaya wa waɗanda suke saya saboda ba su da ƙarfi. Wani yana son yin noman nan wataƙila saboda Allah ya ajiye shi a nesa da inda gonakin suke, ba zai iya nomawa ba. Wani ya noman nashi bai yi kyau ba, wani ya noman iyalansa sun fi ƙarfin abin da ya noma, wani kuma yana ji yana gani a gaban da ake yin noman bai da lafiya, ala tilas zai shiga kasuwa ya je ya saya. Dan me yasa za ku gallaza musu? In ku Allah baya tausayin ya zo kanku amfanin yayi kyau. Don Allah ku ji kan halin mutanen da suke cikar ku biye wa halin al'umma da ake ciki, ana wahala da makaryaci da mai faɗan gaskiya kowa ya ce wahala ake yi. Alhalin Allah da yayi mu wallahi bai kallafa mana wannan tsanani ba, dan Allah ba azzalimi bane akan halittunsa. Dukkan kofan sassauci Allah ya bude mana, me yasa muke wahalar da kanmu? Mu yi abin da za mu tsira a irin wannan tashin hankali. Idan mata a gidan Annabi hankalinta na tashi tana tambayan Annabi da yafi kowa samun nutsuwa, Allah ya gafarta masa abin da yayi a baya da abin da zai yi a gaba, yana daga hankalinsa cewa zai manta da duniya a wasu gabbai guda uku. Ɗaya daga cikin ukun na ran da za a auna ma'aunin abin da ya aikata a duniya. Kai ne waye a cikin duniya in an zo aunin aikinka da kai ta bargaza, kai tsiyawa mutane, ka wahalar da mutanen duniya, Allah zai daga maka kafa ya barka. Allah ya sa mu gani mu gyara. Da wannan ne ya ku ƴan uwa, fargaban da dan adam yake cikin aka watso littafin shine yana tunanin tukunna ta hannun dama zai karba
ko kuma ta hannun hagu, ko ma za a birma hannunsa ta kirji tukunna ta fito ta baya sannan a ci masa ga littafin ka karba. Wanne ka sani zaka zama daga ciki? Me kake aikatawa a yau? Me ka bata ka gyara kafin mutuwa ta zo maka? Dan in haka aka rufe littafin an riga da an rubuta, wallahi babu mai gogewa. Ko rubutu ne yau a duniya muka yi da bayaro muka ce mun rubuta ka a matsayin matsiyaci, ka tafi wallahi tallahi babu mai zuwa ya goge wannan rubutun bayaran. Balle rubutun mala'iku, shaidun da Allah ya san kana yi, ya ajiye gaban da za su yi magana a gaban Allah ka aikata, ko ka ɓuya duniya bata san ka yi ba, wallahi Allah ya ajiye makaman tsaro da suka san wallahi ka aikata, kuma su za a ba su dama al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wani yake ce min sana'an sai da aya matarsa take yi, ta siyo buhu, yace sun cire mudu ya kai kusan mudu 5 na duwatsu a ciki, da gangan suka shiga duwatsun.